masu himma. Kasuwa zauna sha kurmi ki sai an baki naki, an ki ko an so da ke garkuwa ake iya cin mayaki. Ambassador Dakta Allah ya barki ko dan makiyanki, su jihar su gani Allah yana shiga duka lambarki, sai ta kara dan baki aka tasu balle ma kira. Mai makama sai ya kama, mu fa sai mun kona jema, ki shuka alkhairi Dakta Halima to shi za ki girbe. Gagarar su kika yi Dakta da kin fito sai dai su rabe. Wata yan gulma yan hasadar ki sa su tauna laifi, ko sun haɗa kai ba inda za su je kuma za ta kwalle. Igiyar ruwa ce ke sanya bai garaje da dama, mai ado bana ke tsarai ne, waye je sama babu sani.